Mai sauraro Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin Majalisar Hikaya wanda yake zuwa muku daga tashar Gangari da TV da ke YouTube channel. A shirin da ya gabata mai sauraro idan baka manta ba mun kwana ne inda da Abdulharis yake ba wa Mamani shawarar ta fara rubuta littafi, inda take cewa bayan ta rubuta kuma taya zai zama littafi, idan ya zama littafi mutane sun saya yaya za su karɓi labarin. Daga ƙarshe Mamani ta yi addu'ar Allah Ubangiji ya zaɓa mata abin da ya fi alheri. Ta tashi ta nufi ban ɗaki domin ɗauro alwala magariba. A nan ne muka tsaya, ku biyo ni domin jin yadda wannan labarin zai ci gaba. Mamani na koyarwa a haɗaɗɗiyar makarantar da sai ɗan wane da wane ne a ciki, wacce ke cikin garin Abuja a anguwar Gwarumfa, wato Abuja Capital International College, ACAC. Reshen wata makaranta ce da ke Turai. Ɗaliban makarantar gaba ɗaya ba su wuce su 80 ba, kuma a haka ma ɗaliban sun kasu kashi biyu. Wasu suna ta je ka dawo, wasu kuwa ta kwana suke yi. A haka kuma akwai 'yan nursery, primary da secondary, don haka dole ne su samu cikakkiyar kulawa. Ƙarshen haɗuwa ce makarantar, ko ba a faɗa maka ba, ka san komai nasa a tsare yake, tamkar a Turai. Bayan malama Mamani, sai wasu 'yan tsirari daga cikin malaman waɗanda suke baƙar fata, gaba ɗaya sauran turawa ne, har shugaban makarantar. Idan za a ambato miliyoyin da ake biyan kuɗin makarantar a tam, ba ma a shekara ba, talaka sai ya sheƙa da gudu saboda yawan kuɗin. Ba talaka kaɗai ba, duk wanda yake jin kansa ya fara tashin kuɗi ba zai iya biya ba, in dai ba shahararrun masu kuɗin gasken gaske ba, waɗanda suke mulkar masu mulkin ƙasar nan, wato su ne ƙat a ƙasar, daga su babu wasu, sai kuma 'ya'yan jigajigan 'yan kasuwa da harkokinsu suka fi yawa a Turai. Masu kamfanoni a ƙasar waje waɗanda ƙasashen Turai ma suke alfahari da su. Safiyar Litinin misalin ƙarfe 8 Mamani ta hawo barandar ajinta JSS 1. Ita ce malamar wannan ajin. Abin da kunnenta ya jiye mata shine Ahmad Yusuf yana cewa abokansa biyu, Faruk Mas'ud da Fajir Salma Kabir, amma fa ya yi matuƙar birge ni, wato da ya danƙi wuyan matarsa da ƙarfi sai da idanuwanta suka yi jawur kamar za ta mutu. Da ya tabbatar ta wahala sai ya finciko ta ya wurgo ta kan matattakalar bene, ta dinga gangarowa har sai ta dire ƙarshe. Ya taho da gudu ya sa ƙafa ya bol da ita. Faruk Mas'ud ya tuntsire da dariya ya miƙa wa Ahmad Yusuf hannu suka kashe ya ce, ni ma zan nemi fim ɗin nan in gani, amma fa ya yi min daidai da mutumin nan. Ni ma idan na girma na yi aure sai na dinga fallawa matata mari, in yi ta bol da ita idan ta min laifi, kuma da zarar na shiga gida sai in sha kunu, idan ta taho da gudu ta durƙusa za ta karɓi kayan hannuna sai in yi bol da ita in gwara kanta da bango. Ahmad Yusuf ya miƙa masa hannu suka tafa ya ce, ni ma haka zan dinga yi wa matata idan na girma. Fajir Salma Kabir ya taɓe baki ya girgiza kai ya ce, ni kuwa ba zan yi wa matata haka ba, tausayinta zan ji. Mace ai abar tausayi ce. Nan da nan sai kaga sun fashe da kuka. Saurin kuka ne da su, ba na son in ga suna kuka. Kun ga ko a cikin ƙannena na fi tausayin ƙanwata mace akan ƙannena maza. Faruk da Ahmad suka ce, kai wawa ne Fajir, idan ka sakar wa mata fuska sai su raina ka. Mamani ta daɗe a laɓe tana sauraron labaran da yaran nan suke yi, sai ta ji Fajir ya burge ta sosai. Ta sake ganin hankalinsa, dama yana da nutsuwa da hankali sosai fiye da sauran ɗaliban ajinta. Ba shi da hayaniya, baya hawan magana kamar sauran. Ta shigo ajin sai kowane ɗalibi ya koma kan kujerar zamansa ya zauna. Bayan sun gaishe ta sai ta ɗauko rajistan kiran suna ta fara kiran suna. Duk wanda ta kira sunansa sai ya miƙe tsaye ya ce present aunty. Ko da ta zo kan Fajir sai ta tsaya ta dube shi, ta yi shiru tana kallonsa. Zuwa wani ɗan lokaci can ta ce, Fajir Salma Kabir zo nan. Fajir ya taho a nutse gaban allo inda take zaune. Ta ce da shi, Fajir Salma Kabir, me yasa ake kiranka da sunan Salma? Wace ce Salma Kabir? Ya ce sunan mahaifiyata ne Salma, mahaifina kuma Kabir. Maman ta zare farin gilashin da ke fuskarta ta ajiye akan teburin da yake gabanta ta ce, me yasa kake amfani da sunan mahaifanka duka biyun bayan sunan mahaifi kowa yake sakawa a makaranta? Fajir ya shiru bai ce mata komai ba. Ta ci gaba da tambayarsa, ko ba kai bane ka zaɓi haka? Fajir ya ce, ni ne na ce a dinga kirana da haka. Malama Mamani ta ce,
to me yasa ka zaɓi haka? Ya shiru, kansa a sunkuye a ƙasa. Ta gyaɗa kai ta ce, je ka zauna Fadir, tunda ka ƙi ka amsa tambaya ta. Fadir ya juya ya je ya zauna. Ta ci gaba da kiran suna. Bayan ta gama sai ta fara koya musu darasin da take ɗaukar su, wato lissafi, mathematics. Mamani ta sa ido akan shige da ficen Fadir duk sanda aka kawo shi makaranta akan idanta, haka sanda za a zo ɗaukarsa akan idanta. Wata mata ce take kawo shi kuma take zuwa ɗaukarsa, kamar su ɗaya sak, kamar an tsaga kara, amma ƙarama ce matar, kamar bata haife shi ba. Za a iya kiranta da yayarsa ko kuma ƙanwar mahaifiyarsa. To amma shaƙuwarsu da son junansu ta yi kama da soyayyar uwa da ɗanta. Turƙa shi, babban aiki ya kama malama Mamani. Ta nace sai ta ji labarin Fadir da wannan baiwar Allah mai zuwa ɗaukarsa. Tabbas ta san a matsayinta na mai neman labaru, mai shirin zama marubuciya, akwai labari a tattare da Fadir. Amma ta yaya kuma ta ina za ta samu labarin, tunda ko ta tambayi yaron baya amsa mata. Wata rana an tashi daga makaranta, malama Mamani ta fito daga staff room ta nufo wajen da ta yi fakin motarta za ta tafi gida. Sai ta hango Fadir yana ta gardama da wani mutum ya zo ɗaukarsa, cewa shi bai san shi ba, don haka ba zai shiga motar ba. Sai dai mutumin ya koma ya kira masa mamarsa. Mutumin yana ta yi wa Fadir bayani cewa shi ne sabon direbansu da aka ɗauka don ya dinga kawo shi yana ɗaukarsa daga makaranta. Fadir ya ce shi dai ba zai shiga motar ba, ya yarda zai kwana a makarantar, in har ba mamansa ba ce ta zo ɗaukarsa ba zai tafi gida ba. Abin nema ya samu malama Mamani. Ta ƙarasa wajensu da sauri tana tambaya, lafiya? Me ke faruwa? Cikin rudewa da damuwa mutumin yake yi mata bayanin abin da yake faruwa. Ya nuna mata motar gidansu Fadir da ɗan ƙaramin kati mai ɗauke da suna da hoton Fadir wanda ake nuna kafin a ɗauki ɗalibi daga makaranta. Ya ce ɗazu mahaifiyar Fadir ta ɗauke ni aiki don in dinga kawo shi ina ɗaukarsa daga makaranta. Shi ne ya ƙi shiga motar, wai shi ba zai tafi da ni ba, sai dai in je in kira masa mahaifiyarsa. Maman ta shiga lallashin Fadir cewa ya haƙura ya shiga su tafi tun daga motar gidansu ga katin shaidar ɗaukansa. Fadir ya fashe da kuka ya ce, anti ba zan tafi da shi ba tunda ban san shi ba, wataƙila babana ne ya turo a ɗauke ni kuma ba na son zama a wajensa. Na fi son in zauna da mahaifiyata. Mama ta yi kasake tana kallon Fadir cike da mamaki. Can ta ƙarfin halin ta ce, kamar yaya wataƙila babanka ne ya turo a ɗauke ka? Fadir ya shiru bai ci komai ba. Malama Maman ta kalli direba ta ce, yanzu dai ina ganin abin da ya fi sauƙi shine ka yi haƙuri ka koma gida ka sanar wa mahaifiyarsa abin da ya ce. Gara dai ta zo da kanta, kaga idan ta faɗa masa da bakinta zai fi yarda ka ci gaba da kawo shi ba matsala. Direba ba shi da shawara sai ya amsa mata da to. Shikenan bari in je in shaida mata. Ya shiga mota ya ja ya tafi. Maman ta dafa kan Fadir ta ce, goge hawayenka ka daina kuka. Mahaifiyarka za ta zo yanzu ta ɗauke ka. Mu je reception mu zauna, zan jira in ga zuwanta don kada a barka a makarantar kai kaɗai. Kaga ɗalibai duk sun tafi, masu kwana kuma wato boarding kuma sun shiga hostel. Mamani da Fadir suna zaune a reception suna jiran isowar mahaifiyarsa. Tambaya kam tambaya Mamani take jerowa Fadir ba ƙaƙƙautawa. A cikin rashin sa'a Fadir baya son magana, da haka bata samu cikakkiyar amsa ba ko bayani. Mahaifiyar Fadir ce ta danno cikin makarantar cikin motar ta ƙirar. Sanye take da wani dandatsetsen leshi ja da baki, ta yafa gyale, takalmi ja mai tsini, sannan ta ɗana wani bakin gilashi a idanunta saboda rana. Tsayuwar motar take da wuya. Fadir ya zabura ya miƙe ya ce da anti Mamani, ga ummuna ta zo. Fuskarsa cike da fara'a. Fadir da Mamani suka tunkaro inda motar ta tsaya daidai lokacin ita kuma ta fito daga cikin motar za ta je neman sa. Ya karasa da sauri wajen ta cike da murna, sai suka rungume juna, ta sumbace shi a kumatunta. Cikin harshen Turanci take masa magana ta ce, Fadir baka son ummunka ta huta ko? Direban ka ne fa na ɗauka yau don ya dinga ɗauko ka yana kawo ka. Sai ka ce ba za ka bi shi ba sai na zo da kaina. Baka ga motar mu bane ko baka ga katin shaida ba? Maman ta ƙaraso inda suke ta gaishe da maman Fadir game da sake neman bayani ta ce, direba ne ya zo ɗaukarsa sai ya ce ba zai bi shi ba, ya fi son ki zo da kanki. Ta yi dariya ta ce, haka direban ya je ya faɗa min, ya ce malamarsu ta ce in daure in zo da kaina, shine na zo. Na gode malama, sane da ƙoƙari. Mamani ta yi sauri ta ce, ba komai, ɗa ai na kowa ne,
Wallahi sai abin ya bani mamaki da Fajir ya ce watakila ma babansa ne ya aiko a ɗauke shi, da haka shi ba zai shiga motar ba. Maman Fajir ta tuntsire da dariya ta ce, la haka ya ce? Haba yaya Fajir, kai ma ka cika wauta, ni ce na aiko shi. Wannan amsar bata gamsar da mamani ba, bata fahimci komai ba, ta sake cewa, to da naji ya ce haka, ko ba daga gida aka aiko ba, na ce ya je ya kira ki. Mamar Fajir ta ce, aikin kyauta, na gode, sai an jima. Maman ta ce ku gaida gida, kowa ya juya ya nufi abin hawansa. Maman ta shiga motarta ta kama hanyar gidanta cike da tunani da wasu wasi a ranta game da Fajir da iyayensa. Shin ko me tarihin rayuwar Fajir? Me yasa Fajir yake amfani da sunan mahaifiyarsa ba na mahaifinsa ba? Yanzu wannan karamar matar nan ita ta haifi wannan yaron, amma kamar yayarsa. Me yasa Fajir yake gudun mahaifinsa har yake tsoro kada ya aiko a sace shi daga makaranta? Tabbas akwai labari a gidansa Fajir, amma ta ina? Ta yaya zan samu labarin nan tunda shi ba gwanin magana ba ne? Ko zan kwana ina tambaya baya bani cikakkiyar amsa? Yaya zan yi yanzu in samu cikakken labarin Fajir? Haka maman take tambayar zuciyarta har ta isa gidanta da ke Wuse Zone 6. Da yamma mai gidanta ya dawo daga wajen aiki bayan ya kintsa, suna zaune suna hira. Maman ta fesa masa labarin Fajir da abubuwan da suka wakana a yau. Ta shaida masa cewar babbar matsalar ta ita babu inda za ta samu labarin Fajir. Abdulharis ya dariya ce, kin dage da neman labarai, ashe zaki zama marubuciya mai hazaka. Kada ki gaji, ki ci gaba da bincike, kina kula da yaron har Allah ya sa ki gane abin da yake faruwa. Maman ta yi ajiyar zuciya ta ce, kawai na ji a jikina akwai sarƙaƙiya a labarin Fajir da iyayensa. Tabbas da zan ji labarin Fajir da na samu labarin da zan iya juya shi in wallafa littafin da zai amfani al'umma. Washe gari maman ta shirya ta fita wajen aiki. Tana shiga gate ɗin makaranta ta ga Fajir da wannan direban nasa sun shigo. Fajir ya fito daga motar ya ɗaga direba hannu, shi ma direba ya ɗaga masa hannu. Ya wuce zuwa ajinsu. Maman ta ce a ranta, wato yanzu Fajir ya yarda direban mamarsa ne, ba na babansa ba. Amma kuwa zan so in ji me uban nan na Fajir ya masa haka da ya fi ƙaunar mamarsa fiye da shi. Bayan an tashi daga makaranta, ɗalibai da malamai sun fara watsewa. Maman ta ƙi tafiya tana daga aji tana leƙen Fajir wanda ke zaune a falon makaranta, wato reception, yana jira a zo ɗaukarsa. Daga dukkan alamu ran Fajir ya soma ɓaci domin ya gaji da jira. Ya yi dogon tsaki ya duba agogo da ke ɗaure a hannunsa. Hakika lokaci ya nausa, direba ya makara, ba haka mamarsa take yi masa ba. Ana tashi shine na farko ko na biyun da ake fara zuwa ɗauka. Maman ta ƙaraso inda Fajir yake zaune ya dukar da kai ƙasa, ya gaishe ta game da matsa mata waje ta zauna. Ta dube shi cike da fara'a ta ce, Fajir, har yanzu ba a zo ɗaukar ka ba? Ya gyaɗa kai ya ce, ba a zo ɗauka ba anti. Suka yi shiru na ɗan wani lokaci, can maman ta ce, ko shi yasa ka fi son mamar ta zo ɗaukar ka saboda ta fi zuwa akan lokaci? Fajir ya gyaɗa kai ya ce, maman ta ce a ranta, yau ma daga dukkan alamu babu wani labari da zan samu a wajen yaran nan, don ba zai magana ba. Shigowar mahaifiyar Fajir cikin reception shine ya katse mama na tunani. Daga gani babu tambaya mahaifiyar Fajir ta ji daɗin ganin mamani tare da ɗanta, yau ma bata bar shi kaɗai a makaranta ba. Fajir ya tashi da murna ya je ya rungume ta, sannan mamani ta miƙe tsaye da sauri don girmamawa. Sai mahaifiyar Fajir ta miƙa mata hannu suka gaisa. Tsarki ya tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, hutu kan hutu, maman ta faɗa a zuciyarta yayin da ta ji laushin hannun mahaifiyar Fajir game da wani ƙamshi na alfarma da ya daki hancinta. Mahaifiyar Fajir ta ce, gaskiya malama ina jin daɗin yadda kike kula min da Fajir fiye da sauran malaman. Na gode fa madalla. Maman ta murmushi ta ce, la ba komai, karki min godiya. Ni ce malamar ajinsu, sannan Fajir yana ɗaya daga cikin ɗalibai masu hazaƙa, gashi ba shi da fitina, baya surutu a aji, gashi a natse, da haka jini na ya haɗu da shi sosai, yana da daɗin zama ga ladabi. Daɗi ya lulluɓe maman Fajir, sai yashe baki take tana dariya. Ta sake miƙa mama na hannu suka gaisa, gami da mata sallama. Fajir na riƙe da hannun mahaifiyarsa tsam, ta ja shi suka nufi wajen mota. Mama na tsaye take kyam tana kallon su har suka shuɗe, sannan ta murmushin daɗi ta ce a ranta, yauwa na fara samun hudar shiga jikinsu Fajir, a hankali za mu saba
ko Allah zai taimake ni in samu labarinsu. Sannan ta nufi wajen da motar ta take, ta shiga ta nufi gidanta. Abdulharis da Mamani suna zaune a falo, suna kallon talabijin suna hira irin tasu ta masoyan da ɗaya ba zai iya rayuwa ba sai da ɗayan. Ta dube shi ta murmushi, ta yi fari da ido, ta dafe ƙirji, ta ce albishirinka. Ya ce gora fari tas. Ta ce yau dai mun gaisa da mamar ɗalibin nan na Fajar wanda nake neman labarinsu. Ta saki fuska faran-faran muka gaisa. Kaga na fara taka matattakalar sabo da ita, duk da za ta girme ni, amma zan yi yadda za mu ɗaura ƙawance in binciko labarinta ko? Ya dariya ya ce, me yasa labarin Fajar ya tsaya miki a rai kika fi so ki samu labarinsu? Duk labaran duniyar nan, ki nemi jin ra'ayin mata daban-daban mana da matsalolinsu. A gidan biki ko suna ko a kasuwa ko kuma a hanya idan tafiya ta haɗa ku. Maman ta ce, na ji a jikina labarin Fajar zai ba da mamaki ga al'umma. Saurara faka ji statement ɗin yaron cewa yi wataƙila babana ne ya aiko a ɗauke ni. Uba da ɗansa fa, amma yaro yana kuka yana tsoro ko babansa ne ya aiko a ɗauke shi. Shi kuma baya so ya je wajen babansa. Daga dukkan alamu mahaifansa ba sa tare. Fajar kuma yana zaune da mahaifiyarsa. Zan so in ji me ya raba su haka har ake jayayya akan ɗaukar yaro. Abdulharis ya gyaɗa kai ya ce, lalle haka ne, akwai abubuwa da yawa a binne a cikin ƙasa, sai kin yi da gaske kafin ki haƙo. Mamani ta nisa ta ce, ka taya ni da addu'a Habibi, amma kuwa lalle zan yi iya ƙarfina in cimma wannan haƙar. Ranar Juma'a gajeriyar ranar aiki, don haka aka tashi daga makaranta da wuri karfe 12 daidai. Mama na tsaye a barandar ajinta, ɗalibanta na yi mata ban kwana tana amsa suna fita ɗaya bayan ɗaya. Fajar ya fito daga aji ya dubi anti Mamani ya murmushi cikin harshen turanci ya ce mata, anti sai da safe. Ta murmushi ta ce, sai da safe Fajar, a yi weekend lafiya. Ka yi karatu a cikin weekend ɗin nan sosai saboda litinin za ku fara jarabawa. Banda yawan wasan kwallo da TV games. Ya yi dariya ya ce, zan yi karatu anti. Ya juya zai tafi sai ta sake ce masa, za ka je reception ne ka jira direba ko mamarka ce za ta zo ɗaukar ka? Ya ce, ai an zo ɗauka ta ga motar can ina hangowa, amma babana ne ya zo. Babanka? Maman ta tambaya cike da mamaki. Ya ce, babana ne, gashi nan ma ya nufo nan. Kafin mamani ta ce wani abu, Fajar ya ruga da gudu wajen mahaifinsa ya rungume shi da murna yana faɗin, dadi oyoyo. Dadi kuma yana faɗin, oyoyo Fajar, oyoyo bebi na. Tamkar hayaƙi aka turnuƙa a ƙwaƙwalwar Mamani. Haka tunani ya turnuƙe kanta. Wasu ya rufto wa zuciyarta kala-kala game da rikitaccen al'amarin nan na Fajar. Shin me yake faruwa ne haka? Ba Fajar bane yake kuka yana cewa ba zai bi direba ba, wataƙila babansa ne ya aiko a ɗauke shi shekaran jiya nan? Shin ba Fajar bane yake amfani da sunan mahaifiyarsa maimakon na mahaifinsa saboda baya son mahaifinsa? Gashi kuma da bakinsa ya faɗa min babansa ne wannan, har ya tafi da gudu ya rungume shi da murnarsa kuma gashi zai shiga motar tasu. Maman take ta faɗa a ranta yayin da ta ƙura musu ido tana kallon su sun nufi wajen motarsa za su shiga su tafi. Ta ga za ta cutu matuƙa idan Fajar da mahaifinsa suka tafi suka bar ta cikin wannan tunani. Tabbas yau za ta rasa kwanciyar hankali da bacci mai daɗi in ba ta bincika wannan al'amari ba. Ta yanke shawarar bari ta je wajensu ta yi tambaya. Da sauri gudu ta ƙarasa wajen motarsu har za su je su tafi. Ta tsayar da su suka tsaya. Mahaifin Fajar ya soke gilashin wundonsu ya dubi Mamani cike da mamaki yana sauraron dalilin tsayar da su ɗin da take yi. Ta yi murmushi ta gaishe shi. Ya amsa, amma ɗimbin mamaki ne har yanzu a lulluɓe a fuskarsa. Ta ce, na san kana mamakin dalilin da na tsayar da ku. To ba abin mamaki ba ne, yana daga cikin irin aikinmu ne. Sunana Malama Mamani, Mrs. Abdulharis Hussein Isa. Ni malama ce a wannan makaranta. In fact, ni ce ma malamar ajin su Fajar. Sannan mahaifin Fajar ya saki fuskarsa, ya mata murmushi ya gyaɗa kai, alamar gamsuwa da bayaninta. Sannan ya ci gaba da sauraronta yana jiran ya ji dalilin tsayar da su ɗin da ta yi. Ta ci gaba da cewa, kusan na san duk masu zuwa ɗaukar ɗaliban ajina, kamar Fajar na san mamarsa ce take zuwa ɗaukarsa, sai wani lokaci direba. Sai yau na hango shi da kai, ban kuma taɓa ganin wannan motar an zo ɗaukarsa da ita ba.
don Allah ka yi haƙuri fa wataƙila tambayar ba za ta yi maka daɗi ba. Kaga ya kamata in san wanda zai ɗauki ɗalibin ko? Sai ya gyaɗa kai ya ce, ƙwarai kuwa kin yi daidai. Hakan da kika yi ya yi daidai da kika saka ido akan shige da ficen ɗalibanki. Ni sunana Kabir, ni ne mahaifin Fajir. Tamkar ya sake hura wuta a ƙwaƙwalwarta, haka mamani ta ji. Tunaninta ya sake hautsinewa, ta ce, Fajir Salma Kabir, ƙwarai kuwa haka sunansa. To Malam Kabir na gode, kaga gobe idan ka zo ɗaukarsa na gane ka. Ya ce to madalla sai an jima. Ya zuge gilashin motarsa, ya tashi mota za su tafi. Maman ta sake zabura ta tsayar da su. Ya sake kashe mota, ya tsaya ya sauke gilashin wundan, ya ce, Malama ya aka yi? Ta murmushi ta gyara ɗaurin ɗankwalin kanta da ya yi mata nauyi aka saboda nan nauyin tunanin da ya addaba ƙwaƙwalwarta. Ta ce, ya haƙuri fa ina ɓata muku lokaci gashi kuma yau Juma'a. Ya dariya ya duba agogo ya ce babu komai, still da sauran lokaci. Ta ce Fajir kuwa yana da lesson teacher ko baya bukata? Mahaifin Fajir ya ce akwai lesson teacher a da amma mijinta ya rasu ta bar Abuja yanzu babu. Malama mama na murmushin daɗi ta ɗauko 'yar takarda da biro ta rubuta namban wayarta ta miƙa wa Fajir da ke zaune a gefen mahaifinsa yana kallon su. Ta ce ga namban waya ta Fajir, ka ba wa mamarka idan kuna buƙatar lesson teacher ku tuntuɓe ni a wannan namba. Monday za su fara jarabawa, Friday za su gama, dogon hutu ne har tsawon wata 3. Ina ga kamar yara za su buƙaci lesson teacher saboda kada su shagala da hutu su manta karatu. To masu sauraro, don jin ci gaban wannan labari sai in ce ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Ku ci gaba da kasancewa da Gangari da TV da ke YouTube channel. Ku danna mana subscribe, like da kuma share. Mun gode da kallon tashar Gangari da TV.